wani sai dan wane kaka dan wane ne ƙwarya ta bi ƙwarya in ta hau akushi kun san ba ta moriya wata ma shashanci rabu mai adalci shi ya karbi talauci har yau mawadaci yaya zan koma guri guda ni na gyama har da kushiya to ku saurare ni don ba ku bayani matsayin ku gare ni sai kun yafe ni burina a ce da ni duk in aure ku da ɗaya kalle ni da kyawu ji da sha mai kyawu sutura mai kyawu yar baba da kawu yar dangi ce ta ko ina mu muke yin mulki gaba daya magana zan farrata shawara mai tsafta in ka je ka huta a gida ka kwanta sai dai nazari gaba da ya ka rike mai son ka rayuwa wace ce fari ko in zaɓi ta fari shine alkhairi lamarin jabari shi yake yin komai dukan hukunci Allah shine zai iya to ni ce fari a ni ce fari to tsaya a bi tsari lamarin jabari na bar wa sarkin nan wanda ya yi ne ko gaba daya ayye lale lale ayye lale lale ayye lale lale ayye lale maraba